Dino Melaya kake ko? To sai ka ci kutumar buhun bura ubanka. Matsiyaci, dolo, shashasha, kare, doki, jaki, alade, dabba, mara hankali kawai. Kai har kana da bakin da zaka bude ka zagi shugaba Muhammadu Buhari, mutumin da yake da mutunci a idan duniya, sannan kuma shashashu irinka har za su ringa goyon bayanka? To masu ziga kama kai wannan abin su kansu aka ce su zage shi ba za su iya zagen shi ba. A wannan ai jakanci ne da dabbanci. Bayan a haife ka wawa, idan farin gashi kake takama da shi a gemunka, don kutuman buhun bura ubanka ni ma gashi a gemuna fararen gashin kuma na shekaru ne. Dan bura uba ba na son yin ashar saboda ashar babu kyau, amma ka sa ni nayi ashar.